wato shi fa idan aka ce an girme ka ne, idan aka ce an fika ne. Wato yan kudancin celebrity ne kudancin Najeriya ko su aiki suke yi da hankali da tunani da kuma abin da za su samu kuɗi, ba ta hanyar da za su jawo kansu bakin ciki ba, ko kuma ba ta hanyar da za su jawo kansu maula ba. Ina ganin gabaki ɗaya celebrity na kudancin Najeriya duk wanda muke gani, in a TikToker kake, in mawaki ne kai, da wuya kaga wani celebrity ko kuma wani mawaki a wajen wani shugaba ko kuma wajen wani gwamna ko kuma wajen wani mataimakin shugaban kasa. Da wuya ka taba ganin wannan. Su suna yin hanyoyi da su samu kuɗi ne, wanda kuma kuɗin idan suka samu zai amfanar da su kuma ta hanyar ahlak, ba wai ta hanyar da zai zame musu bakin jini ko kuma na rashin kishin a kudancin su ba. Ba kan komai zan yi magana ba, wani abu ne ya faru cikin yan kwana uku nan, musamman rikici ne aka yi a wani show da aka tafi, wannan babban mawakin da kuma wannan dan barkwancin wato Kata da Kotobo din nan sun je wajen show din, sai fada ya hada su. A lokacin da wajen fadan ya hada su, sai suke so su da ku ake kokarin raba su, ba samu bidiyon bane, je bidiyon ya zo ya wuce min. Ake kokarin raba su, wato Kotobo ana raba shi yana kokarin zamewa ya zo da Kata. To wannan abin ya ja hankali sosai. To kun san me aka yi musu? Da fadan kowa yana son yayi fadan, sai kawai aka je aka kama musu gurin Bonksit a Lagos kenan. Bayan an kama musu, sai aka sanar a Lagos da ma kudancin Najeriya da Kotobu da Kata za su raba raini a filin boxing. Aka sa kuɗi mai yawa, kuɗin shiga, in ko gani kuɗin ba karamin kuɗi ba. Kuma sannan aka gayyaci manya-manyan celebrity da manya-manyan mawaka, aka je aka cika wannan wasan. Shi kanshi kuɗin shigan idan kuka sai kun yi mamaki. Banda kuma wanda suka zo suka sa kuɗi, idan ka buge kaza ne, kai ma idan ka buge kaza ne. Mawaka ne fa da kuma dan barkwanci fa. Amma wallahi da aka sa wannan wasan, a lokacin duk wani wanda yake ji da kansa a cikin Lagos sai da ya je wajen wasan boxing din nan. Duk wani wanda yake ji da kansa, kai a ciki har da manya-manyan mawaka da manya-manyan mutane. Aka je aka taru, aka fito aka ba su fili da Kotobu da Kata, suka da kuɗi ya da kuwa. Har ta kai ta kawo sai da aka kai Kotobu ƙasa. Kotobu har yazo yace ai an fi shi tsotson hannu ne, shi yasa aka samu nasara a kansa. Aka yi daku, aka kai Kotobu a ƙasa, har aka ba Kata agogo na wannan ɗinsa. To abin da zan ba ku labari anan, wannan da ce yin arewacin Najeriya ne lokacin da suka je suka fara wannan hayaniyar a wajen show ɗin nan ko, to da gaba ce za a kulla ta har abadan abada. Gaba ce kawai, ni na tsane ka, ni na ƙi ka, kullum habaici kaza. Amma da yake su komai suke yi don su samu kuɗi, don kuma su nishaɗar da mutanensu, abin ya zama abin dariya, abin barkwanci. Kaga zuwa aka kama musu gurin dambe, sannan aka faɗi kuɗin damban ya linka na kowane kuɗi. Shi kanshi kuɗin damban sai an ware musu kasansu, sannan kuɗaɗen da aka sa a gasa nan ma sai an ware musu kasansu, sannan kuma ga agogon da aka ɗauka aka bada, shi ma ba ƙaramin wannan bane. A takaice dai ga baki ɗayan su kowa ya tashi da rabansa a wannan wasan, kuma sannan an nishaɗantu, kuma sannan a ƙarshe su zo su shirya. Kaga na farko ba su je gun kamsila ba, ba su je gun gwamna ba, ba su je maula ba, ba su je ko ina ba, kuma ba su kafe sun zagi wani ba saboda ya faɗa musu gaskiya. Su kirkiran abin da zai jawo musu ci gaba, da kuma kirkiran abin da zai kara musu farin jini, da kuma kirkiran abin da zai kara musu, ya kara sa mutane su kara son su. Ba wai su je gun yan siyasa ko kuma su daga hannun wannan su zagi wannan, su je su duka gun wannan, babu wannan. Shi yasa kudancin Najeriya sun mana nisa fiye da kuke tunani. Yanzu gashi abin da yake trending yanzu a kudancin Najeriya kenan. Ko baka Allah kaga wannan box sai abin ya baka dariya. To haka ya kamata mu koma, amma babu kishin arewan, barantana kishin dan abokin wasa, barantana kishin fada suke tsakanin su. Yan dalilin wannan an shirya su kuma sun samu kudaden su, amma mu babu wannan. Shi yasa ta ko ta ina mu ba mu da kai, dakikai ne, wawaye ne, jahilai ne, musamman wayanda suke ganin cewa su wasu ne. Da yanzu mu ne, wannan ya fara tsine wannan ya fara zagin wannan da yan wannan ana nan ana ta yi kenan. Amma su suka mai da abin game, suka mai da abin hanyar samun kuɗin su, suka mai da abin wasa. Ya nishadantar da kai, shi ma ya nishadantar da shi, kuma sun samu kuɗin su, kuma sun ƙara samun followers, kuma sun ƙara samun farin jini a idanun jama'a. To Allah harba kwaya ɗaya, idan ya kusan zuwa sauka zai rabe kwaya 100 ne zuwa kwaya 80. To jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa yanzu ba kwaya 100 ko kuma kwaya 80 zai rabe ba. A yanzu kowane ɗaya idan ta harba shi zai iya bajewa kwaya 1000 idan ya je guri, idan ya je gari. Ta ƙara masa girma, kuma sannan ta ƙara masa yawa, sannan kuma ta ƙara masa target. Kuma wannan hatsin, wato wannan ƴaƴa na bamabamai din, idan ya baje fa za ta iya tura shi duk inda take so ta tura shi. Wato a yanzu maganar da ake yi, kasar America tana cire jirage sama da 100
200 ko kuma zuwa 300 ko kuma zuwa 500 wajen kai wa jamhuriyar musulunci hari a lokaci daya. Ita kuma ta ce wannan bom din nata tamkar da jirage 100 yake, idan ta harba kwaya 5 a gari daya to zai tada garin ne gaba daya, kwaya 5 to zai tada garin ne gaba daya, saboda kowane daya akwai bama-bamai sama da 1000 a jikinsa, kuma kowane bom daya za ta iya juya shi ta kai hari inda take so ta kai. A yanzu ba wai irin wancan bane, kun san wancan Kulokza bom din ma ya girgiza kasar mamaya sosai, saboda duk wata nasara da kuke ganin an samu karfin sa ba wai misal bane, jamhuriyar musulunci ta samu a wannan Kulokza bom din ne. Amma a yanzu gashi ta fitar da babba, wato ta ƙara masa inganci da kuma gudu da kuma karfin bama-baman. A da idan wancan ya harbi ya tashi bai wuce tashi a gida ɗaya ba ko kuma gida biyu ba, yanzu ga yawan da ya karu, sannan kuma ga karfin duka, wato bama-bamai guda ɗaya zai iya tada beni guda, zai iya tada beni kenan. Sannan kuma ta ce kowane ɗaya yana ɗaukan ƴaƴan hatsi, wato ƴaƴan bama-bamai sama da 1000 fa, wanda ta ce duk garin da ta aika kwaya 5 ko kwaya 10 to fa za ta iya tayar da wannan garin gabaki daya. Wannan ya girgiza wa duniya hankali, kuma ya girgiza a kasar mamaya hankali, wanda kasar mamaya a duk makaman jamhuriyar musulunci babu wani makami da take jin tsoron sa kuma take kuka da shi, suka rasa yadda za su yi. Na farko da shi Iron Dome ba zai iya kare shi ba, kuma sannan duk wani abin kariya ba zai iya kare shi ba, saboda idan ya baje din shi kanshi bajewar tashi yana rikitar da Iron Dome din ne, za a iya harba shi ma ba zai buge ko ɗaya ba kuma ya dawo ya dira a cikin gari, yana rikitar da su gabaki daya, kuma ga masifar banna da yake musu da kashe-kashe da yake musu. Kuma a haka jamhuriyar musulunci ta ƙara fitowa ta tabbatar wa duniya cewa fa yanzu ta ƙara masa ƙarfi. Idan da 100 ne to yanzu 1000 ne, sannan kuma ta linka bila adadin wanda tace za ta yi amfani da su a kasashen da ma suka yi kokarin shiga a karo na biyu kenan, wanda ba sai ta sha wahalan jiragenta ba, ta tayar da jirage, ta tayar da sojoji, ko kuma ta sha wahalan da harba mizal ɗinta 100-200. A'a, wannan kwaya ɗaya ya ishe ta yi mata aiki da take so a gari ɗaya, kwaya ɗaya, wanda kuma ta ce ta linka adadin yawansa fiye da na baya, da kuma adadin ƙarfinsa, da kuma adadin gudunsa, da kuma adadin ɓannar da zai yi. Saboda haka shege kafasa, ga fili ga mai doki. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su.